attention. Stand up! IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya. Masu kallon tashar IB Exclusive, Assalamu alaikum, sunana Muhammad Gamawa. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin na Jaruman Kannywood. Shirin da muke tattaunawa da taurari na wato daga masana'antar Kannywood. Cikin shirinmu na yau muna tare da sananniyar yar shirin Hausa a masana'antar ta Kannywood, wato Jamila Hussaini, wadda aka fi sani da wato Jamila Gwaska. Jamila, barka da zuwa IB Exclusive. Barkanka dai. Masu kallon mu za ku iya bibiyan mu cikin shafukanmu na sada zumunta, musamman ma TikTok da Instagram da Facebook, da kuma samun cikakken wannan shiri a shafinmu na YouTube, wanda za ku samu akan shafinmu na IB Exclusive. Jamila, kai tsaye za mu je ga sanin takaitaccen tarihin Jamila misali. Okay, sunana Jamila Hussaini, wacce aka fi sani da Jamila Gwaska. An haife ni a garin Kaduna, na girma na yi karatu na gaba ɗaya a garin Kaduna. I'm Fulani by tribe. Yeah, proudly Fulani. Ni ce a takaice kenan Jamila Gwaska. Kin iya Fulatanci? Yeah. Yanzu aka dan taba miki? A Fullana? Me fullo? Ni ban iya ba. Oh, you see? San masu gidan ku ne mu. To ka gani. Jamila, ya kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood? To na tsinci kaina a lokaci ɗaya kuma cikin gata. To, kamar yaya? Yawa, saboda abin da ya sa nace cikin gata shine lokaci ɗaya kawai haka nan aka ɗauko ni da ƙanƙanin shekaru na, aka zo aka yi min babban fim, aka yi min babban movie da babban jarumi. Kaga dole in ce cikin gata na shigo cikin abin, so ni ban san wani wahalhalun. Me yasa ya aka ɗauko ki? Ta yaya? Rabo. Shi misali, kafin mu je ga wani ma shiri ne ko wani fim aka fara saka kin, gida misali aka zo wani director ne ko wani producer ya zo ya samu gida ce yana son ya aiki da ke? An sha gwagwarmaya sosai, saboda akwai lokacin da ma har ƙarya na taɓa yi, na ce ma wani ɗan kamfanin mu ya zo ya samu mahaifina akan cewa babana ya yarda zai yi fim. Iyayena sun yarda, wai lokacin ba ma a yarda ba haka bane. Lokacin ana ta gwagwarmaya, to kasan aka ce ga inda abincinka yake ko yaya ne, dole za a yi hakuri. So a hankali, my father was a journalist, so kamar kusan field ɗaya muke, so kawai daga baya, so he supported me like everything. Kin yi maganan daga kamfanin ku ne ya samu gida, kin fara bibiyan su yan fim ne misali ko dai yaya ne? To gaskiya ni ban wani bibiya yan fim ba, sai dai da certain people da nake mu'amala da su tun kafin da kuka ta same ni, ba su da yawa gaskiya. Ban wani bibiye su ba ko a sani a film, stuff like that, I don't do that. Kawai dai kwatsam ne na tsinci kaina. Misali, magana ta cewa an ɗauko ki din nan, kaman waye takamaimai ya shigo da ki harkar? To ni dai gaskiya in ka ce min waye ne ya shigo da yi masana'antar na, zan ce maka Adam A. Zango. Shi na sani. Akwai satin mutanen da sun riga sun yi min before Gwaska, misali irin su Abdulaziz Dan Small, irin su suna nan da yawa dai misali. Sun saka ki a fina-finai kenan. Sun saka ni, amma kuma sai ya zama na cewa Adam A. Zango shine zo ya bani babban movie, ya bani leading role, ya bani so. Kafin mu je ga Gwaska din misali, shi zuwa ya zo same ki ce Jamila ina so ki shiga fim ɗina? To a lokacin muna tare, mun san juna dai haka, stuff like that. So he was like, akwai wani sabon movie na, saboda ya san ina yin film a lokacin. Amma dai ba a san ki ba sosai. Yeah, God bless you, ba a san ni ba sosai. So he was like, akwai wani sabon movie na da nake so in sake, ko sunan film din ma ban sani ba lokacin. Akai ta fama dai, akai ta gwagwarmaya. Kin ki yarda da wuri haka, irin biki yarda da wurin nan? Ya ba san yarda da wuri ba, yalla. To wai na dauka da kikin jima kai ga kaman ke ma babbar a lokaci kina dan jin kanki ne ko ya ne? Kika ce ai zaki dan jare kin sa na dan yau na ba. To ai a lokacin ma ni ban ma dauki movie film ma serious ba, wani serious abu ba tu. Irin kawai dai ana yi ni ana tabawa dai kawai da. Misali nawa biya ki da ya fara gayyatan ki shiri? To ai babu kuɗi tsakaninmu har abada. Ya kika ji da Adam A. Zango ya sa ki akan wannan shiri na Gwaska tunda kin shigo maganar wannan shiri? Oh my goodness, that was it. One of the best part of my life kenan. Shi wannan shiri na Gwaska. Shi wannan shirin Gwaskan, yawa, a nan lokacin da aka yi wannan movie din, like I was like wow, ikon Allah. This is me at this young age.
wani ya a so ni, lokacin wani ya so shekarun ni. ki nawa misali kina ta magana young age To shekaru na I don't think mana kai 20 da ya zuwa yanzu haka duka biki kai 25 wake misali ya zuwa yanzu hakan nan age is just a number sha. It doesn't matter. To yaya kika je a shirin misali kin fito a matsayin jaruma shi shirin Gwaska din yaya kika ji misali kin haɗu da manyan actors a cikin shirin na haɗu da su saboda ko da akwai wanda ma babu su a ciki amma sun zo mostly yawancin celebrities sun zo location din if I could remember ranar farko ma da aka fara ɗaukar wakan Hadiza Gabon why da manyan jarumai so kaga it's also an opportunity to me like irin I met them lokaci ɗaya kawai on set so like man ba dai ka gane me ya faru da haka kawai aka kaman daina haska shirin me ya faru to ai kaga ba shiri na bane ba wai misali ko kin yi magana da shi ya faɗa miki dalilin a'a ina mun bai ai ba a daina ci gaba da shirin kamar yanzu an kammala shirin to zamu ce an kammala tunda an yi sabon salo din an yi cigaban sabon salo din but I don't know maybe ila yana da wani labarin kamar an gwada bai kare bane shi yasa yake wannan masu kallo suna yawan wannan tambaya yeah probably ya kike ji in ana gwada Adam ya zango yakan dauko shirye baya kammala su ana irin masa wannan maganganu wallahi ana yawan yin bai da kuɗin da zai ci gaba da shirye-shiryen sa ne ko misali ana ganin ko tunanin sa yana karewa ne a wata gaba to ka san shi Adam ya zango like na farko jarumi ne kuma shi ma yana da production din shi so maybe I don't know a hasashe na maybe illa zai zamana ya gama set din shi akwai aikin wasu a gaban shi so dole ya dan dakatar da nashi saboda na wasu misali kenan I don't know his reasons misali yanzu misali an fi sanin ki da Jamila Gwaska din nan har ma wasu mutane suke tunanin ko akwai wata mu'amala tsakanin ku da shi Adam Zango bayan ta shirin film akwai irin wani tunani akwai mu'amala misali wai kaman irin mu'amala na mace da namiji saurayi da budurwa misali ko ai ni alakar da ke tsakanina ma da shi ya wuce wai saurayi da budurwa kina son sa ne kaunarsa nake kamar yanzu misali in aka ce ki aure shi ko ya aure ki shi zai iya auren ki a tsakani misali ni dai ubana ne kowa ya sani duniya ma ta sani he's my godfather he's my one so ban taba kawo wani magana wai ko irin zamu aure wai da ki aure bai haramta tsakanin ku ba yi irin wannan tunanin aure bai haramta tsakani ba amma gaskiya ni ban taba kawo wannan ba kawai dai na san he's my godfather dai uban gidana idan aka kawo misali maganar yaya yanzu ya ce yana so ya aure ki yayi ke ikon Allah ya tafi half time ai yanzu misali dai ya dawo daga half time misali muna son ya huta tukuna bayan zuba ya huta masu kallo da suke yawan tambayar nan shi yasa in yawan miki magana misali masu kallo ku bashi ya dan tafi half time ne muna son ya dan huta zuciyarsa da dan you understand so don't worry zai yi aure insha Allah ana mishi kallon yana raising yara misali yan mata irin ku daga baya kuma sai a dan samu matsala ki ga rabu da su misali ke yaya kuka yi gaskiyan magana shi fa ko like shi Adam Zango wani mutum ne wanda irin in ba wai ka zauna da shi ba you never know who is Adam. Ke da kika zauna da shi yanzu me zaki faɗa kan shi? Abin da zan yi faɗa akan shi na farko shi yana da lalura ɗaukar waya bai ɗaukar waya. Kan sace a jininsa. Baya son ɗaukar waya. Baya ɗaukar waya. They even try calling him. Amma ba an ce larura bane wasu ce kai saboda yana ganin shi babban jarumi. Wallahi azim ba dan babban jarumi bane duk wanda ya san Adam Zango duk wanda yake around him ya san cewa yana da lalurar daukan waya kan sace Allah ya dora mai ita. Sannan secondary mutum ne me oh my goodness very kind hearted person like ina da kirki haka misali. Kuma duk abin da kai na rashi duk wanda ya san misali yan Prince Zango ya san mun tashi da discipline saboda zai kalle ka zai zage ka idan in kai wani abu zai talk to you zai gaya maka magana ya kuke ji idan ana gwada ku da kamar bangaren Ali Nuhu misali akwai matsalar nan da gaske tsakanin Adam Zango da Ali Nuhu misali ya taba gaya muku wata matsala da take tsakaninsa misali shi da Ali Nuhu misali yace ko Ali Nuhu yana masa wani girman kai ko baya kula shi ko na abu ya taba faɗa miki ni wai misali saboda kusanci ki da shi ni da kusanci na da shi ana ganin kuna kusa sosai kusanci na da shi misali yanzu kuma sai ya dauko maganan shi da yalla bai ya ga wai misali saboda shakuwa ko ta mu'amala ta kusa ai ko matarsa ta sunna akwai abin da
wannan personal abun su ne. So kamar yaran gidan Alnuhu da ku yaran gidan Adam A Zango yaya tsakanin ku yake misali? ba mu da wata damuwa da juna. Yanzu in kin haɗu kamar da su yaran gidan Alnuhu kuna mu'amala irin yadda kowa yake? To ai abin da ya Alnuhu shi dai Adam A Zango ba ku sani bane, yan kallo ba ku sani ba. Abin da ya Alnuhu shi ya Adam A Zango. Wasu suna ganin Alnuhu ne da Adam A Zango ya girma sai ya ji shi ma ya tankware da sauransu. Har gobe Adam A Zango bai ji shi ya tankware cewa shi wani bane sama da Alnuhu, har yanzu bai taba ji ba. Ya kike ji idan ana faɗan Adam A Zango yana yin rabuwa da matarsa misali akan me yake ya kike ji haka misali? This part bana jin daɗi. Kin taɓa ba shawara akan irin ba daidai bane? Bana jin daɗi. To ai maganar shawara ba daidai bane misali ai wannan abin ma'aurata ne. Ban san dalilin rabuwansu ba, kuma shi aure rai ne da shi. Wani faifan bidiyo da ya fito da tsohuwar matarsa an gan shi a wani taro da aka yi na gala a Kano, suna gaisawa ana musu bidiyo, bidiyon ya ɗan ɗau hankali har ake ganin kamar masu dawo su ci gaba da zama aure. Tsohuwar matarsa wacce? Wata wanda aka haska kwanakin baya misali. Okay, maman babbar ɗansa na. Mama Haidar ne. Okay, to ai ko da za su dawo ko ba za su dawo ba, wannan kuma ai wannan bond ɗin ya riga ya. Kin ji daɗi da kika ga wannan haɗuwar tasu misali? Na ji daɗi mana. Wani fata kike musu misali ke yanzu a sanki? Allah Ubangiji jamma kowa zaɓi mafi alkhairi a rayuwa. Masu kallon mu muna tattaunawa da Jamila Hussaini da aka fi sani ta Jamilan Gwaska. A dakacin mu zamu dawo mu dora a tattaunawa da muke da ita daga nan IB Exclusive Media. IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri. Masu kallon mu barkanmu da dawowa. Jamila, kwatsam kawai sai aka daina kallon ki a fina-finan Hausa, me ya faru? Wasu sun ce wai taurarin ki a dishashe ne, shi yasa aka daina saki a Ai baka sani ba. Ai inda a ce tauraro na ya disa shi, kai ma da ba za ka yace ni nan gurin ba. Ni ai misali zan dauko ko dan saboda Gwaska mai hira da ke masu kallon. To ai Gwaskan kenan ai. Jamila Gwaskan da kake ji kenan. To amma da gaske ne yanzu kin dishashe ba ki fito a fina-finai? Ai na gaya maka inda na dishashe da kai ba za ka gayyato ni ka kawo ni nan gurin ba. Shekara nawa ya sharbin da ka gani? Misali a movie ya sharbin da yan kallo sai na dau shekaru misali. Yeah, amma menene I'm still da Jamila Gwaska da tunda. An ce yanzu kin koma kin zama actor TikTok ne wai. An fi ganin ki a shafin TikTok kina bidiyo da sauransu. To dama ai duk wani artist dama dole zai bi platforms saboda masoyansa. To yayi batun saka ki a fim din me faru aka dena? Waye ne din sana fim? Kaman ba ma kallon ki me faru? Za ku gani ka ku damu. Da ma kin gamsu hakan din cewa yanzu misali lokaci ba da keki ba misali. Kai ban taba gamsuwa ba saboda kaina wannan sunan ka shiga YouTube za ka ga Jamila Gwaska har abada fa nake. Amma in an tambaya kawai za ka ga iya wannan misali shirin Gwaskar da shi kadai yake. Ba iyakaci bane, kawai shine wanda ni kaina na fi son shi fiye da komai. Yanzu wani manyan project ɗinki ake tsammani? Akwai Halimatu, akwai Laila, akwai ga sunan dai sai kun gani. Madaukin shirin Gwaska da kika fi suna da shi, kamar kin fi son sa shi kake karan kanki misali. Akwai wani sin da kika fi tunawa misali a fim? Akwai. Za ki iya gwada masu kallo ya kika kasance a wannan sin din misali, mu dauka yanzu an sa kyamara an ce action misali, ki gwada wa masu kallo wannan sin din misali. Okay, akwai wani sin da aka biyo ni, so like I was scared, so da yazo zai cece ni. Shi waye kenan? Shi babana kenan. Shi Adamu Zango? Babana shi Adamu Zango. So a scene din akwai wani dialogue ne da ya faɗa irin ina son dialogue din sosai, inda yake cewa ke mace ce ki dinga sanin inda zaki dinga shiga aiki saboda mutuncinki. If I could remember haka dialogue ne yake. Okay, so tsoron da na ji ne a lokacin nan, I love that scene. Okay. Irin saboda an yi attacking ɗina, wasu like irin da na gan shi a wasu like what he did, like irin kai abu irin India wasa ne wanda su Jamila, me yasa ake ana yawan ganin ki kina dariya kina kusan kowane lokaci, me yasa haka yake ne? Smile is sunna. Wai misali kin san wasu za ka gansu kaman a bayan kyamara misali ba yadda ake ga, amma ke sai a ganki kina dariya. Wallahi haka nake kullum cikin dariya. To azami matan Kannywood kwanan nan ana yawan ganin su da GLK manyan motoci. Kina da GLK?
to wai sai an tambaye ka gaba ɗaya mata Kaniwood din ne suke da GLK misali akwai wasu da dama misali akwai kwanan nan abin da ya bayyana akwai da dama zaki ga ana gasa wannan ta saka GLK wannan ma ta saka GLK a shafin ta na to ba ni to me ba wai gasa bane to me to my own understanding I don't know yes but to me ba gasa bane kawai ka san yau aka ce maka komai rabanka ne wannan spoon din raban Jamila Gwaska ne wannan ma duk kala ɗaya ne ba in zaka duba zaka ga komai kala ɗaya ne kala ɗaya ne okay kana son wannan ka gani a kasuwa kana so ka siya ni ma na gani a kasuwa misali na gani ina so na siya me yasa mata suka fi yawan samun GLK ba maza ba misali a ku kun fi samun kuɗi a sana'ar misali an fi biyan ku da tsada ne producers ku saboda mu mata ne kin yi maganan cewa kuna hannun iyaye maza kuna hannun mazajen ku amma yawanci su ba haka bane zaki samu ba mazajen su ba su da aure yawanci misali amma ka sani you as an journalist okay, you as a journalist sorry like ka san cewa dan film yana da alfarman maza da mata ni ban sani ba to ni na sani ki faɗa mana yaya me okay artists mu muna da alfarma ko ina muka je kamar yaya yawa yanzu misali kai zaka zo guri ba a san face ɗinka ba zaka zo za a maka abu kiri wallahi za a yi showing so saboda face ɗin ke za a baki GLK misali ba saboda face ina za a bani GLK ba maybe ai ba wai da ba su ake ba wasu some are using their money suna siyan GLK din kawai kowa ra'ayi ne kamar ni yanzu misali yanzu in zaka bi ta nawa misali ni yanzu mota ce ka gani ina son Mercedes ka gani ki yanzu Mercedes kike hawa kenan misali ni ba ina ce maka ina hawa Mercedes wai misali yayin to ba mu kai nan ba tukunna za dai mu kai amma kamar ni ra'ayina ne kaga yanzu Mercedes ba zan siya irin gani ake yi kamar an fita daga sana'ar fim din ne yawanci wasu suke tafiya wasu guraren neman ana samun irin wannan maganganu misali ai yawanci motsi zaka ga yan matan ba wai da fim kadai suka dogara ba akwai ana suna da sana'a motsi zaka kowace tana da shagonta tana running business ɗinta so kaga ko in dai har kina wani business bayan fim kana tambayan wasu akan wasu ne ko kai na ke ma kamar misali ke ma jaruma ce ai misali shi yasa da ke tambaye ki misali okay kina wata sana'a okay we run our business outside kamar wace irin business kike God have mercy upon you not me us masu kallo saboda masu kallo samu su abin da ne misali za su gani business misali a Kaduna kina da wani shago da yake wata kasuwa misali ina da shi don budewa insha Allah nan da wani lokaci misali Allah very soon Allah saran kaman za a fara sai da abaya ne ko kayan ni gaskiya ba ra'ayina abaya bane gunna abubuwa mun ga yawanci shi kuka fi ne misali yan fim kasuwa na ba wai yan fim kadai suka fi ba wai me yasa komai yan fim ne wai ai yanzu da kike yar fim ce shi sa muka fi magana kai yawancin yan mata zaka ga abin da suke sayarwa kin gamsu cewa yan fim suna bada tarbiyya ne ai da gaske misali yawa saboda duk wanda ka gani a masana'antar Kannywood a masana'antar film as an artist ya fito daga gidan tarbiyya ne misali ba ma misali bane haka ne wai yadda zaki faɗaɗa maganar mutane su jama'a haka ne dukan mu daga gidan tarbiyya muka fito dukan mu mun yi islamiya yawa mun san Allah da manzansa muka mun sani sallallahu alaihi wasallam kawai dai zaka ga ma wallahi wai inda suke rashin tarbiyyar ma misali mu ba mu isa mi ba saboda yanzu in ka je location wata rana I will invite you don't worry in ka je location wata rana in ka ga yanda ake inda ka ga irin discipline din da ake bayarwa ne zan ce ko menene a wannan location you be like kai haka ake yin film haka yan film suke misali zaka ga akwai dress din da baki isa ki yi ba akwai abubuwa da dama da baki isa ki yi ba duka amma mutane ba sa ganin wannan gashi nan mutane da yawa yanzu rashin jin da ake yi rashin tarbiyyar da ake yana da yawa amma mu na yafi kawai ake kallo misali ku ba ku wannan abubuwan sosai rashin jin ku misali rashin jin ku bai yawa ba sosai kenan kina so ki ci waye ce baka muna rashin ji everyone has his own personal life ke suke faɗa yanzu ai daga maganar ki ne na idan ku yi like everyone has his own personal life kuma wallahi alazim abinda wasu suke yi ku kun sani mu dauko personal life ne ke me yake bayan fim misali a gefe a kebe a rayuwarki akwai wasu abubuwa da yake misali to sai ma kamar ina sallah ina salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina istighfari sannan ina sa waka in ji ka gane ai taba kidi taba karatu ana taskala rayuwar nan dai jajajaje zuwa yaushe misali ake tunanin cewa Jamila misali za ta yi aure
date din mutuwarka. Misali ai wai ko akwai lokaci da kake tsammani, ni misali yanzu akwai lokacin da nake tsammanin ina so a ce na yi aure misali. Kin sa wani lokaci ko kuma akwai wani tsayayye da ya zo ya tsaya ya ce dole ga lokacin da yake so a yi ko dai wani abu da sauransu, ko dai sana'ar yanzu aka sa a gaba misali. To ai ka san shi aure bai hana sana'a. Baka kallon Nollywood movies ne duk suna da auren su. Kina so ki kwaikwayi kamar Nollywood ki aure kuma ki ci gaba da sana'ar fim. Kwarai da gaske. Amma a matsayin producer. Okay. Ba wai in yi acting ba misali. Ba wani abu bane, normal thing ne, amma ni I prefer to be misali a producer na yi aure. Amma noma ne fa, tunda duk sana'a ta ne aka gani aka aure ni aka kai ni. Misali yanzu akwai tsayayye haka. Tsayayye? Na mene, na aure ko na soyayya ko? Wanda ya okay, akwai bambanci tsakanin auren soyayya da auren da soyayya. Soyayya ke kawo aure ai. Ki a wani mataki ke yanzu? A matakin da nake yanzu? Kina da tsayayyen da kuke soyayyan ne koko? Mana. Misali. Kai yanzu tsakaninka da Allah da Annabi ka kalle ni kam. Ba ni bane ai misali. Ku yanzu yan kallo ku kalle ni kamar ni a ce ban da tsayayya ai sai a kai ni ka masallaci. Me yasa bai sai miki jelken nan ba? GLK ni bana wasu marsandi da kike marsandi nake son dauka marsandin to kin san bai hamun ba to ai ka san kowa da abin da yake gaban shi. Ni ina da wani what do you call it, like irin I have my own personal problems da ya kamata in solving before doing this, kuma step by step ake a rayuwa. Kin gamsu yanayin da rayuwar yawancin jaruman matan Kannywood wasu yawanci zaki ga zuwa ƙarshe sai kiga rayuwar tana bada wahala ko yanayi, kamar ko kwana-kwanan nan ma akwai bidiyon wata wanda take gwada irin wahalhalu da take sha a yanzu bayan kusan shafe shekaru tana wannan sana'ar. Kamar me kika gani a matsayin manyan matsalolin wannan sana'a musamman ga mata? So abinda babban matsalar da ake fuskanta shine na farko mu mata abin da muke fuskanta shine mutane suna mana kallon in iska ba za a aure mu ba. Me yasa ake muku wannan? Suke mana kallo kenan. Abin da suke gani kenan, mu a matsayin mu yan fim ana mana kallon mu yan iska ne ba za mu aure ba. Kuma ba haka bane. Ba haka bane. Kowa yana da nashi matsaloli. Ni yanzu tumi barin gaya maka duk sanda nake ma namiji misali. Wai yanzu misali ko family in shi zo su ce min wai you will not marry me because I'm an actress. Like, just go, nigga. Inda akan maganan actress. This is my field. Sana'a ta ce neman kuɗi nake. Wallahi azim kai zama baka ke fadirshin kana min tambaya. Zan shiga rana, zan shiga ruwa, diddigin kafafuna za su yi ta ciwo saboda tsayuwa. Neman kuɗi nake, ina wala ina neman kuɗi. So akan me wani kake tunanin wai har zai zo ya wai ya ce min wai niyar iska ce. Mu koma ga ɗaya kalubalen misali. Kin ce ana mu kallon in iska sai bayan shi fa misali. Irin kalubalen da kuke fuskanta a masana'antar misali. Ka san kalubalen da muke fuskanta? Ka san menene wai zaka zo fa mutum zaka zo wucewa, abin da muke fuskanta na farko shine zaka zo wucewa wannan fa mutum wannan ya san wannan wane kaza ne, na san shi, na san waye shi, irin ma ila ma fan ɗinka ne, amma kawai sai he will just be like he's too big to talk to you. Ka gane irin abin? A wannan baki ganin kaman ku kuke fara bada magana. Ba mu muke bada magana. Wataƙila fan wata ran ya biyo ki sai kika irin abin din. Duk wanda ya sani, duk wanda ya sani ban canza ba a yanda nake. Tun Jamila Sweetin da na zo har Jamila Gwasa su ban canza ba. An taba ce miki Jamila Sweetie? Suna ne, nickname ni na da. Me yasa kika zama Sweetie? A suna ne. Ƙawata ta saka mu. Friend ita ta saka mu suna. To ni ban canza ba. Ba wani abu ko to wannan abun bai da daɗi. Irin sai kaga mutum yana he's feeling too big like to talk to you, irin like. Suwaye manyan ƙawayenki misali a wannan masana'anta yanzu haka? Ƙawaye? Ni to ƙawaye. Ni ina ma da ƙawaye ma kuwa. Ƙawaye. Okay. A yanzu presently kake nufi? Baki da kawa ko da ke yanzu baki baki a masana'antar sosai baki fiye fito a fina-finai ba, wataƙila sun ajiye ki a gefe sun canja wasu kawayen. Duk to ai dama ni dama duk wanda ya sani ya san bana ba wannan dalilin bane kawai baki da misali yan fim ba. Duk wanda ya sani ya san. A Kaduna kike misali ga nan irin su Hadiza Gabon, ga su Nafisa Abdullahi, yawancin su yan Kaduna. Ba wacce ba ni da good understanding da ita. If I feel like yanzu in tashi in tafi shagon Gabon, zan je shagon in zauna. Ta san wace ce. Kina ganin sa kawaye ne ko yayunki ko kannanki misali? Ta wani fannin yayi na ne. Ta wani fannin ba? Ta wani fannin kuma
colleagues ina ne kawai, they're just abokanan sana'a ne kawai. abokanan sana'a na ne. Akwai wani abu ɗaya misali da kike a zaman ki da Adam A Zango da kika taɓa zaunar da shi kika gaya masa wata da ke ganin kuskure ne ko mutane suke ganin kuskure ne yake yi ba daidai ba ke kika ce mara gyara? Akwai Kuma zan so ki kalla wannan screen saboda wataƙila yana kallon ki ko in zai kalle ki misali. okay baba kana ji kuna ji akwai wani abu ne wani film ne okay film ne aka yi shi, so da aka yi shi sai editing din bai yi min ba. Kasa sama yake da ni fa, ya fi ni experience din komai, amma ni irin a yanzu a zamanin da ake ciki irin da na kalla, so I wasn't satisfied da editing din. So I just like I was like almost dole fa mu gaya ma mutumin nan fa gaskiya ko ba gaskiya ba, wannan dole ya kamata a gyara kaza. Okay, I was like okay, I texted baba kamar message na mishi na gaya mishi wannan editing din kaza ne A gyara. Ya gyara? That's something personal. Misali wai saboda mutane su ji ko ya gyara ko bai gyara ba, yana jin magana daga na ƙasa da shi misali. A'a yana ɗaukan shawara gaskiya. Yanzu misali a masana'antar Kannywood idan akwai abu guda biyu da zaki iya canjawa da kike ganin ba daidai ake yin su ba, menene waɗannan abubuwan? A masana'antar Kannywood? Okay. Abin da zan iya so a canza shi ne wannan raba kai din nan da ake yi. Kin gamsu akwai rabuwanka? Misali a ce wai wani ya ce shi dan kaza ne. Kaza kaman yaya? Yawa misali a ce ni yanzu na in ka gani yar Prince Zango ce misali. To okay in ce ni record da ake record din nan misali. Kowa everyone is proud of his own record misali, amma we are all one. Dole aiki zai haɗa ke da haɗa ka da wannan ɗan kamfani daban-daban. To abin da ba nake son a gyara kenan. Ya kamata dukan mu san cewa dukan mu ɗaya abu ɗaya ne. Amma fa kowa is proud of his own what do you call it, production. Ka gane irin abin da nake son dan wannan amma normal ne ai. Baya ga shi ba wani abu da ke ganin ba daidai bane. Sai kuma tsakanin ku mata ana yawan samun matsaloli a ce kamar misali da ke misali da wasu misali mata ƴan uwanki ana yawan akwai da kika taɓa samun matsala da ita misali a masana'antar ki? Babu. An taɓa samun matsala da kowa ba gaskiya. Sai dai kila ko maybe ban sani ba na ɓata min wata rai misali. Ban sani ba kenan. Da zuwa yanzu me kika iya samu a harkar fim? Wani nasara kika cimma misali? Kai nasarori fa. Misali. Ai ka fita a gane kama wani abu ne na farko kenan. Gashi mu ma aibi mun kawo ki. Yawwa. Ka fita gane ka a ce wane ne wacce ce something. Sannan kuma akwai alfarma da yawa, akwai mutuntawa, darajawa. Kin taɓa samun kuɗi masu yawa misali? Kamar a kuɗi kamar sirri ne shi wani abu. Kin samu gida ko Saudiya ko mota misali, wasu suna dan samu. Ai to ba komai bane ake fito shi media misali, everyone has his own personal life. Me I'm a kind of person that live low-key life. Like kawai this is just me. Like ni ce wacce whatsoever it is, this is me. Kina siyasa? Ina siyasa, zan iya cewa ina siyasa. A 2023 misali kiwa kika goyi baya? 23 kuma? Da ya wuce zaben da aka yi ya gabata. 2023? Zaben da ya gabata misali da aka. Okay, 2020. Olwa tana bani 2013. I'm sorry. 2023. 2023 gaskiyar magana. Ma'ana kin shiga sahun yan fim da suke ta yawo da yan takarkaru, kima kin shiga wannan sahun? No. Kina ga daidai ne irin wannan abubuwan da ake koko? Daidai ne mana. Da yan fim da suke? Daidai ne. Saboda ai dan takara komai ma sai da entertainment ne a rayuwar nan. Yanzu misali da ya koma. Ba komai ba. Amma dai harkar politics. Yanzu misali a screen zuwa yaushe ne za a fara ganin aikin ki manya kamar da kika faɗa da kika yi magana da zuwa din nan? Zuwa yaushe yake tsammani? Okay. Ko yau ma aka saki za a gan shi a yau. Za a saki shi yau din? In date din sakin shi yayi za a sake mana. Kaman ba zai dauki lokaci ba. Saboda mutane suna kwaɗayin su ganki yanzu a screen kin dawo saboda irin abin da ke ba su. Ba zai dauka ba. I think ma maybe ila an saki. A ƙarshe me zaki gaya wa masoyanki? Ina son ku, ina kaunan ku. Ina jin daɗi yanda kuke yi mun. Like I'm so proud of you guys and thank you so much for everything. Thank you for loving me. Thank you for everything. And I'm so proud of you. Again and again.
Masu kallon mu Jamila Hussaini kenan da aka fi sani da Jamila Gwaska cikin shirinmu na taurarin wato jaruman Kannywood daga nan tashar IB Exclusive Media da muka tattauna da ita. Domin samun cikakken shirin za ku iya bibiyan mu a shafinmu na wato YouTube wanda za ku samu a kan shafinmu na IB Exclusive Media. Za mu gabatar da takaitaccen shirye-shiryenmu a shafukanmu na TikTok, Instagram da Facebook. A madadin Rufai Ibrahim da ya haɗa aski a Mubarak MBK da Abubakar Abiye da suka haɗa wannan hoto ma DCC da ya haɗa wannan hoto sunana Muhammad Gama nake cewa sai wani mako a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Jaruma muna godiya sosai. Stand up. IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.